labarai da dumi su. Ku kasance sanar ɗin tamu mai suna Jaruman Kannywood a koda yaushe. A yau ne muka tsinkayi wani sabon labari game ga Abale, wanda kuka fi sani da ba sai na faɗa ba, kuma kun sani za ku iya bibiyar mu ta shafukan mu ta yanar gizo-gizo kamar haka Facebook, Twitter, Instagram da dai sauransu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Yawa, a yau ne muka tuno wani asiri na Abale wanda muka kama shi da mata guda biyu. Ya ɗau hoto da su, kuma su ɗin ba wata alaƙa ce da shi ba face ta harkar Bollywood. It means Kannywood. To hakan da aka kama shi da shi sai aka rasa ya za a yi, ƙarshe sai Alnu ya maka shi a kotu ya ce ya shigar da ƙararsa game da abin da ya aikata. Su ba su daɗin hakan ba. A wata majiya kuma mai ƙarfi, da muka bi wannan majiya mai ƙarfin sai muka tuntuɓa ta bakin shi Alnuhu sai ke cewa ba a haka da shi ba, kawai daga bakin mabiya YouTube ne suka dinga ɗora waɗannan zance. Sai shi kuma Abalan shi ma aka bata ɓangaren sa aka tambaye shi ma sai ce babu wannan zancen. Kawai dai wannan hoton ne an samu wasu shahararrun maɗauka hoto ko kuma shahararrun editors sun yi editing ɗin hoto sun haɗa shi da mata biyu, ƙwalli biyu. Wannan ba matansa bane ba, kada a kashe masa aure, maganar da ya ce kenan. Kuma ya ce mutum ya ji tsoron Allah domin duk abin da kai ma za a yi maka. Mun gode, kada ka manta ka danna mana subscribe ko kuma ki danna mana subscribe. Idan kuma kana da comment kai mana comment ta email box ɗinmu, za ka tsinkara amsar ka a koda yaushe. Mun gode.